Wannan shine karo na farko mace ta yi nasara a zaben fidda gwani a tarihin Najeriya, musamman arewaci. Shin ya kika ji da wannan nasara, kuma menene sakonki ga al'ummar jihar Adamawa? Hakika wannan ita ce karo ta farko wanda history na tarihin demokradiyya, kamar dai ina gani a Najeriya ma gaba daya, wanda aka yi zaɓe na musamman, zaɓe ya yi dai zaɓe transparent, zaɓe wanda kuma mace ta yi ta zamanto ɗaya daga cikin masu neman takara, kuma har Allah ya bata sa'a. Ina ganin wannan ita ce karo na farko. Kuma ni saƙona ga mutanen jihar Adamawa shine Allah ya bani wannan sun bani. Dalilin da yasa nace Allah ya bani sun bani domin su delegate da suka yi zabe, su ina representative ne na mutanen jihar Adamawa. So dama kuma kana wakilai ne na mutane masu zaben jihar Adamawa. To tunda su wakilai ne, ba wai an ce su je su yi abinda ra'ayin suke so bane ba, an ce su yi ne abinda jama'a suke so. Kuma sun fuskanci cewa jama'a suna son Senator Aishatu dahiru Ahmed Binani. To ganin haka yasa suka je filin zabe, suka zabi Senator Aishatu dahiru Ahmed Binani. To idan tunda hakan ya kasance, na yi imani za mu zo mu shiga zaɓe na 2023, wanda kuma gwamna da ke kan kujera ba jam'iyyar APC ba ne jam'iyyar PDP. Tunda kuma delegates din nan duk ba wai an zaɓe su ne kawai daga central ba, an zaɓe su ne wakilai ne daga ƙananan hukumomi na Adawa 21. To wannan ya nuna cewa duk inda mai zaɓe yake a ƙasari, an zaɓi mishi abin da yake so. Tunda haka ne kuwa za mu kai ga zaɓen 2023, za mu shiga zaɓe kuma Allah yadda za mu kai ga cin nasara. Domin me? Don an zaɓen ma mutane, mafi yawancin mutanen Adamawa abin da suke so. Da yawa ana ganin mace ta tsaya ga mijinta ko kula da harkokin gida. Ko a baya da kika fito neman wakilci a majalisa sai da aka kai ruwa rana, ana ganin mace bai kamata ta yi shugabanci ba, sai ga kikin zama 'yar takarar gwamna. Ya kike ganin za ki fuskanci wannan matsalolin? Yadda ai ina ganin tunda dai muka fara neman takarar nan, yanzu bana tunanin akwai irin waɗannan maganganu na cewa mace karta tsaya takara, mace karta. Ina ganin dai tunda dai aka fara wannan tafiyan ba mu samu irin wannan kalubalen ba. Kuma ina tunanin dalili kuwa shine ita Najeriya ba wai tsarin kundi muke amfani da ita, ba wai shari'ar musulunci ba. Ina gani fa ni ba malama ba ce ba, amma ni a tunani na hakan ne. To tunda kuma tsarin kundin Najeriya ake amfani da ita, constitution, a kwanan nan na ji shi malam Sheikh Dahir Bauchi yana cewa tunda haka ne ya halatta mace za ta iya neman kowace irin matsayi, kama daga shugaban kasa zuwa gwamna zuwa senator zuwa rep zuwa house of assembly member. Kaga malamai shi dai Sheikh Dahir Bauchi sananne ne, kuma akwai kuma wani kaset din da shi Sheikh Sa'ad Ibrahim Sale yayi, wanda in kana neman masanin hadisi kuma a duniya ma gaba daya, kaga dole zaka sa shi a jerin farko. Shi ma ya bada, ya wayar da mutane kai. Kuma ina gani abin da yasa suka yi waɗannan tunatarwan don abin da ya faru a baya, suna ganin cewa ana tauye haƙƙin mata a harkan siyasar Najeriya, shi yasa suka fito suka bada wannan faɗakarwa. So ina ganin akasari wannan kan ba zai taɓa zamanto damuwa ba, don dama da inda za a mayi, to da wannan watan Ramadan da ya shuɗe nan da shi za a yi amfani. Tunda ana yin wa'azi da safe, a yi da rana, a yi da daddare, kaga da babu wanda zai ce yana ƙasashen jihar Adamawa bai ji ba.
amma tunda babu an zauna an tantance an fidda yadda suke a cikin alqur'ani da hadisi ai kaga babu so ba wannan ba kalubale bane kwata-kwata wannan kan mun wuce wannan gaba kina ga kinkintsa sosai wajen shiga babban zabe duba da ba jam'iyyar ku ce take mulki a jihar ba ni ko na kinsa don da bankin zabe ma bazan kai ga shiga zabe ba to zaka gani a kinsa nake a shirye nake duk abun da za a yi yanzu maganan jam'iyya ce ba maganan binani ba maganan binani kan an kare ta jiya ne ko shekaran jiya maganan binani kan ya kare shekaran jiya yanzu magana ce ta jam'iyya APC jam'iyyar mu ni yar jam'iyya ce na kuma yadda da jam'iyyar mu a shirye muke duk abun da za mu yi a shirye muke sai mun ga mun kwato mulkin jihar Adamawa na ta da jam'iyyar APC wanda kuma a yau ko da ba ni ce na samu kujeran nan ba ina ga ba ni ce na zamanto yar takara ba ina gaya maka mu yan APC a Adamawa a shirye muke za mu shiga zaben nan in Allah yarda za mu shiga za mu kwato wannan mulkin nan ta da hannun mu don mu gane me muke ciki Kone kira kike da shi ga ƴan uwanki mata domin fitowa su zabe ki. Kira ga mata kam yanzu mata ba su yan kira su ba. Duk zaben da ke shudewa tunda aka fara demokradiya. Idan ka je zabe a wajen zabe idan ka dubi layin mata sai ka ga kullu yau min layin mata yafi na maza yawa haka ne? To me yake nuna ina nuna cewa dama mata su ne masu zabe sannan mata ke ba ma maza kuri'u su suke fitowa su ba da kuri'un nan maza su ce to yau ina ga yar uwarsu mace ta samu sai ka kira su ai wannan kowace mace ina gaya maka a shirye take za mace za ta fito ta yi zabe za ta sa ƴaƴanta a gaba su fita su yi zabe za ta lallabi mijinta ya fita ya yi zabe ba kaga da layin maza kana ganin gajere ba to bana in zaben bana don mace za ta tabbatar ta lallabi mijinta ta roke shi mu je da Allah ka sa mu binani zaka ga layin mazan ma zai dan ƙara tsayi kadan na mata kan ba a cewa komi don zaben bana nan a Adamawa dai kam da mata da ƴaƴanta kowa zaka ganshi a layin don haka wannan ba sai an kira mu ba sam Allah kuma ya nuna mana ranar